أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتل عليهم نبأ بني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أهدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين wannan aya da zamu karantawa a suratul maida aya ta 27 abinda take karantar da mu harshen hasada irin yadda hasada take lalatar da sha'anin mutum na duniya da kuma lahira kuma hallo irin bala'i da ke cikin hasada idan hasada ta ci mutum to bai divin dan uwarsa kake in ma dan uwa na jini in ma na musulunci duk hanyar da zai bi inda ya mahasidi ne to son ya kai sai ya raba ka da wannan ni'imar da Allah ya yi ma mu lura ko kuma yana daga cikin aibin hasada shi mai hasada bai san ba kyauta ta Allah domin yana ganin Allah ya yi zalunci dan me Allah zai ba wani baiwa iri kaza shi ba a bashi ba kaga ya tumi Allah kenan yana daga cikin cutar hasada hallo sai ta ɗibi mutum di ba yanzu duk ma'aikaci ne in akwai mai hasada sa in ma na ƙasa gare sa in ma na sama gare sa bai ɗibi iyalan da aka gare shi irin mutanen da aka karkashe shi waɗanda ke amfani sai ya kokari ya raba shi da wannan hasada hasada ita in mutum na hasada ka kaga giba dai haramun ce to son yake yaje kawai an dauko wani zance wanda yake na bata ka ne sai kaga abun ya ji dadi kallan hasada dai sai dai Allah ya kiyaye mu da wannan domin haka yahudu sun yi hasadar da nasara sun yi hasada muhammad shi yasa Allah ya dauko wannan labarin ɗan adam guda biyu aka ce farko yadda wasu tafsirai suka nuna annabi adam yana aihuwar mace da namiji duk cikin da hawa'u ta samu sai a same shi mace da namiji to wannan cikin mace da namiji a aka haifa wannan mace da namiji kenan suke auren juna yanzu tunda babu wasu yanzu al'umma ta fara yawa to akwai kabila da habil sai aka ce su fara canza su kare su ita mata abuccar ta wacce habila kyautawa ne habila mumuna ce ta kabila kyautawa ce sai uban ya ce to ga yadda ake yi ya ce a'a ai tawo ta fi kyau to uban ya ce a wani tafsirar ce uban ya ce tunda haka ne ku je ku kawo mai kokowa shi wata ibada wanda idan Allah ya karbi ibada shi to shi zai auri wannan yawa wanda ake cema iklima aka ce lokacin da suka kawo sadakokin su wanga yazo da rago wanga yazo da kabila yazo da kayan noma kuma shibriya ya kawo sai wuta ta zo daga sama sai ta cinye wannan rago na habila sai ta barna kabila to dalilin sanadiyar cewa zai kashe shi kenan Ibn Jarir
cikin maganganun da ya kawo yace a'a kawai lokaci ne ya annabi adam sai yace madiyansa yanzu ina son ku she ku ibe ku in ga wane ne mafi kusanta daga Allah kasa idan kana da diyama wanda ya hito ka din nan ya gado ka to al'adance yawanci kafi son shi kamar kai a ce alaramma ne kana da dan alaramma ko ba haka ba to da aka zo aka kawo wannan baiko sai yanzu huta ta fito daga sama ta canye ragon Habila sai ta fara shidriya ta Kabila daga ne yace ba wani abu sai uban yace ya Kabil yace kai cin ka dai kenan ka gyara mu'amala ka tsakaninka da Allah kage da al'amari ya kasance an kaddowa sadaka dan koka kai ba a karba ba ba an karbi taka ba sai yace ma dan uwa ba wani abu bane baba na kawai ya hison kai ma addu'a yanzu an zo an karbi sadakar ka kenan yanzu an dauka mutunan banza yace to wallahi dalilin wannan ni sai na kashi uban yace kai cho dan uwarka ne kenan kaje ka gyara dan uwa yace a'a gaskiya shi bai iya kaje shi domin yana jin tsoron Allah to duk da haka da hasada ta ci shi zamu gani irin wa'azin da aka yi mai dukkani su sai ya banza da shi domin mai hasada in yana hasada ka sai dai ka nemi Allah ya tsare ka kawai shi yasa kaga Allah ya ce mana yahudu din nan abada ba za su yarda mu ba sai sun maida mu kafiri wanda kasiru min ahli alkitab la yurudunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min inda anfusi so da yawa sun yi buri sai sun maida mu kafirai shi yasa kake ganin su fito nan su fito nan su fito nan su fito nan ba domin komai ba hasada da agurin su kawai hasadan mu da suke kawai kaga wa min sharri hasidin kaga daga cikin ababe waɗanda suke masu bala'i bayan Allah ce kul a'udhu bi rabbil falaq kaga komai ya shiga min sharri ma khalaqa komai ya shiga kace ina neman tsari daga ubangijin safiya ya tsare daga dukkan sharrin abinda ya halitta to wasu ababe masu muni sai Allah ya kebance su sai ce wa min sharri gasiqin idza waqab da sharrin duhun dare lokacin da ya shiga wa min sharrin nafasat fil aqal da mata masu yin tohi a cikin kulli zare sai a toha ayi kulmoto sai a daure ka wannan irin sihiri na mata akwai wuyar walwala gare shi ko da za a wulwulin shi akwai wuyar walwala sai ce wa min sharri hasidin da sharri mai hasada lokacin da yake hasada kaga iblis babu abin da ya kai shi ga la'anta illa mi hasada yahudu babu abin da ya kai su ga la'anta illa hasada kuma kai mai hasada kafin ka zo kana hasada wani kai ai akwai bai wanda Allah ya ma bai mu wannan mutunan ba shine Allah ya ce mai hudu amma ya hasuduna nasu alama atahum wallahu min fadli faqad ataina ali ibrahim alkitaba wa hikmata wa atainahum mulkan azima su suna hasuda mutane ne akan abin da Allah ya ba su na falala ha to ai mutanen gidan ibrahim mun ba su annabta da lissafi wai hasuda su ko sai ka zo kawai kana ta hasada ha kowa dai in ka ga wani mai hasada hudi ba na tare da shi in yana da ni'ima bakin ciki ya kai ya yi son ya ce da yawa ni can kuma wallahi mai hasada in mutum na hasada ka ko zaki ka kace sai ya ce karin da ya kushi na bai san da ya ji an yabi ka Allah ya raba mu da wannan hasada kaga annabi sallallahu alaihi wasallam ciwon hasada wata ranfa ya kama shi jibril ya zo wajensa annabi zazzabi yace in ji zazzabi ne kai ma karo yace kware ku kaji yace al'aini ne kaji har jibril ya mai addu'a yace mai bismillah arqiqa wa min kulli shay'in yu'zika wa min sharri kulli nafsin wa ainin tashnika wallahu yashfika bismillah arqiqa annabi ya samu lafiya kaji to wannan ko addu'an nan wannan ka san mai ta da muke gani yanzu ba wani abu ne ido ne al'aini mai ta ido irin ta wannan in ma tana hanya hasada ta gani abin nan duka to in ka zo kai mu mutum dubura kaga yaro ya kiya to karanta mai wannan da an ce ma dai ka mu mai mun lura ko kaji shine Allah ya ce watlu alaihim karanta masu laba abnai adama labarin ɗiyan adama bil haqqi da gaskiya na hannu na kusu alaika a hasanar kasas an gane ko kaji
نحن نقص عليك نبأهم بالحق شي الله اي دوك غسكيا يكي اذ قربا قربانا الوقتين ده سوكا كسانتو ده سكو صدقوكين سو فتقبل من احدهما سي منك كربان مدين ولم يتقبل من الاخر من كربان مدين با دومين دا زكاة انك كاو دو ابن ده يكي نسلك نيكو سنتر غا الله uta ke fitowa daga sama sai ta canye wannan abu kamar yadda muka nata allazina qalu inna la ahidi ilaina alla nu'mina lir rasuli hatta atiyana bi qurbani ta'budunna kenan in Allah ya karba gaban idon kowa an ta yadda zakkanka in akwai wani abin da ka dan rage sai a bar ma zakkankan amma tun asiri ga al'umma annabi muhammad sai aka ce raba mu bayin Allah sai aka kebance ma nau'i guda takwas bada mun lura ko kenan ma in ba a karba ba wani da kabba wani dalilin wani Allah ya karba ko ba haka ba kaga tuyin asiri kenan amma duk da haka wadansu ba su yi kaji wallahi sai ya ce cikin nan ɗaya kunjin cikin nan da kakkani ko ba haka ba wannan kenan to kaga sai wuta ta fito daga sama ta cinye wannan rago kuma aka ce wannan rago ne da Ibnu Abbas ya ce da shi aka fanshi Isma'ila yana cikin aljanna da aka karba lokacin da aka ce annabi Ibrahim ya yanka ɗansa Isma'il yayyade ya yanka wa fadainahu bi zibhin azim sai muka fanshe shi da abin yanka mai girma aka ce wannan rago ne kaga wannan ragon yayi amfani da shi Isma'il ya yarda ubansa ya yanka shi kuma aka ce mu bi wannan sunna ta annabi Ibrahim kowa shi yanka da ne to wasu diya ba su yankuwa ko ba haka ba iya wasu iya suka kai ma kiyawa ka kai akwai wuya mun lura ko to kala sai dan yace la aqtulan nak wallahi zan kashe ka sai na kashe ka kala yace inna ma yataqabbalu Allahu min almuttaqin dan uwa ka sani Allah yana karba aikin masu takawa ne ni aiki na naji tsoron Allah nayi ikhlasi kuma na kai abu mai kyau domin inna Allahu tayyibun la yaqbalu illa tayyiban kai kuma ka kawo shibiya kaji ka san wani ko fi sabilillah aka ce sai yadi bidalan ta zoji ko kudin larba kana gani zobe je kudi na ba shi yace zozon jina in ce malam ba abu zamiti to ka gani ko alhali aka idan za ku ciyar aka ce wallati yamul khabisa minhu tunfiqun kakunim mumuna za ku bayar wallatun bi akhizi illa an tughminu fi ko da zakaka fidda kakka dibi shibriya ko kuma ta dabbobi kakka dibi duk wanda Allah latata ko kuma kudi ka dibi wadanda ba a canje su sai gidan mai ko ba haka ba sai gidan mai in ma an zo ce kai wala waka ce kai sai ka dauki dala 100 ko mun lura ko ka zo ka yi su sabi wanda da an ba mutun zai ji dadi mun lura ko to wannan wala ta yamu mulka bisa minu tusukun to shi kuma sai lala sai Allah bai karba ba kaji don Allah ya fi son kai abu da dadin rai Allah ne zaka ba mun lura ko yadda in ka san zaka ciyar da gidanka gidanka ne zaka ciyarwa ranka bai baci to idan zaka ba Allah ranka fi hori bisa haka la in ba sadda ilayya gidanka yace idan ka shimfi da hannunka litaqatulani domin ka kashe ni ma ana bi basu din yadi ilayya ni ban iya shimfi da hannuna gare ka litaqatulaka domin in kashe ka ba domin ka fi karfi na ba aka ce wallahi habilahi shari amma dan jin tsoron Allah yace bai imushi inni akhafu Allah rabbul alamin ni ina jin tsoron Allah ubangijin halitta annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna fitina za ta kasancewa wata ran annabi yana tiya da Abazir ibn al-Ghaffari yace Abazir ba ni labari idan yunwa tsananin yunwa ya same ka wanda yunwar ta kai inda ta kai daga gidanka baka iya tasowa ma ka zo masallaci ka za kai yace Allah wa rasulu a'lam ce Allah da manzo su ne mafi sani ce to ta affif duk yadda wannan tsananin yunwa ya kai gare ka rike kanka kaka bi mutane kana zagaya ka zo musu khallun nauyi ka roki wannan ka roki wannan rike kanka kaji ko
ka tsaya nan dai har Allah ya kawo masa kamar yadda yanzu kaga wannansu ko ba haka ba inda muna biye ta tasu to da wurin wa'azuka da masallacin ga da kullun sai an ce kawo kawo ko ba haka ba alhali ga mu da talakawa wanda suka fi su talauci sun daure ko ba haka ba mun san su suna nan tare da mu sun yi su talauci amma kuma sun daure sai ga mutun ya taso da abun inda ba gane ku dauki kudi ku yi ta basu kuma alhali wadansu sun yi kuma kudi ko ba haka ba kaji ana hamshaki yayi hamshaki kudi wallahi wallahi irin kudin da ga kuma wani na yin zuwa lokacin ga yana nan sai ce yin kashin dan Allah Alhaji Ibrahim da annan wanda muka sai kantin nan dai gurin sa aka mai da shi masallaci yace wallahi wanga na rantsa da Allah garin sa haikuwa kudi ko ya gudu ya tsere kaji aka sai ya kin yin wa za ta kashe ni kaji kaga wani da an kai tambaya yace ta kashe ku gare shi cikin bara ha ta kashe uku ha yayi kashi bai ci da an gane ya kai shi tunda man yasalun nas takasura inma yasalu jamr jahannam duk wanda yake roƙon mutane dan ya tara arziki ya san garwoshin wutar jahannam yake tarawa imma li yastaqil imma li yastaqsi wallahi imma ya yawa imma ya kadan in ka samu da yawa garwoshin ya yawa in ka samu kadan da garwoshin ya yi kadan nan kaga suna biyan mutane suna ta zazzagayawa ai in taimako ne na kusa gare ka gai ka san shi ko wani talaka ne jama'a ya ya kamata tunda kamar yadda annabi ya ce irin waɗanda suka mata su yi roƙo waɗanda aka san dattija guda uku sun san talauciya damuwa ne ya ce to wani fi talauciya damin shi duk wanda ya zo wajen sa in ya tambaye shi yana iya bashi shi ma ya ta wannan har lokacin da ya samu abin da zai tsiwa da kansa sai ya kame daga barin roƙo ko mutunan da ya dauki alwashi na iske an ci kolar mushe sai ni ce nawa ne ya ce jika 300 ne sai ni ce bari ina biyanka nan zuwa sati ɗaya ko wata ɗaya to da ni zo ba abun ban samu ba lokaci ya kure to nan ina iya zazzaga mutane wallahi jama'a na dauko kaza na dauko alwashi kaza gashi da kuma an samu bakin abun nan shikenan ko mutunan da ke sana'a dukiyar shi dan lalace mun lura ko aka samu wani abu da duk ya lalata da duk ya ce in ma ta hanyar swata in ma ta hanyar wani abun gaci dai yanzu bai da wani abu to waɗannan guda uku an gane ko annabi ya ce fa masiwa zalika ya qabisatu fasukhutun fasukhutun duk abinda ba shi ba haramun ne me shi ke ci kaji haramun ne me shi ke ci sai dai dole in bukata ta kama domin in bukata ta kama babu yadda zaka yi sai ka roƙa ko ba haka ba wannan kenan to amma yau duk waɗannan masu kawo karan nan in ka dibe su wallahi malam gore ma Allah abasu talla Allah na suka yi Allah yayi musu ne mun lura ko in wuta ta dan koni mutun wani ma dan ƙarya sai ya sa bandeji duka hannu ya daure kashi diya zai jama'a konewa na ni banda kudin magani to baka da kudin magani sai kai ta zama haka nan mana kaga maradi aka ce yanzu su sun yi abu da sai ya ce ga yama Allah tunda Allah ya kase ma mu na imani sai kana gani Allah bai yi mu na iyawa sai ba mutane ne domin irin waɗannan wai kaka ce a ba mutun taimaka mu ƙaryata ne ka gane ko rishin taimaka masu in ka gane mutum makaryaci ne to ka taimaka mai akan aikin alheri kamar da Allah ya ce wata'awalu alal birri wat taqwa ko ba haka ba makaryaci ne ka taimaka mai ka tuwa mai asiri wurin ƙarya shi kaga ko in ya mutu yana ƙarya kai kaga alheri ne to in kai dalilin da zai hana za ka mishi daga wannan abun ko ba haka ba kaji kamar mace nan ta da ta zo ranar mai hijabi da kuka bayan ta kwashe ma mutane kudi wai kuma an ce wata hijiran liban yana zuwa kawai ta zo ta kire nan abun da kire ka wanda su ne ce kai ce ki min kuka fa da ce tai ba mutane mun sakar banza ni ne ce abu wace ki zo ki abu kawai ki zo kina sa hijabi kina zo kina tura mutane abu ita ba da wuri to irin waɗannan haka ne ya kamata a yi masa amma da kuka san talaka ne fi sabilillah to ya kamata a yi ƙoƙari gashi ko ba haka ba wannan kenan kaga akwai wanda ka san gurmu ne wani makawo ne wani abu da ka gansu dai ka san bai da ƙari ko amma ƙato wanda ma yake iya ɗaukar kashi gudu ya zo yana abin gashi babu li babu la
kaga mai gatari dan ya iya ƙarya ba sai da an ka gane shi ba kullun a taimaka mai ya rasa aiki wannan malla saurayi kaga yace ba bai samu aiki abin ji ta wuri wai yace wajen malami ko malami ko ce ba guri aka soyayya maka yace nace ga malami ko can kaji guda yace da tsali gare shi nace bude wando a gani to irin wannan bai da kyau duk abinda ba shi ba wallahi haramu rashawa mai shi ke ci mun lura ko yace inni akhafu Allah rabbul alamin ni ina jin tsoron Allah ne ubangijin halittu inni uridu ina nufi anta bu abi ismi ka koma da zunubin kashe ni wa ismika da zunubin ka wanda kai fatakuna sai ka zama min ashabin nar daga ma'abuta wuta wa zalika jazaa'u zalimin wannan shine sakamakon azzalumai to wannan a cikin hadisi sai annabi ya ce ya abazar to in bala'i yazo ya shafe mutane wanda mutuwan ma ka mutu yau kabarin da za a saka kamar mutunan bai abin ba wani a ciki ka za ka yace annabi ya ce hallo kai hakuri kai hakuri kenan irin alloba don in ta zo irin wannan hakuri za ka yi baka cewa ka gudu kaza yi kaza wani wuri abin nan sai kai hakuri da al'amarin Allah kai dai roƙon Allah yace to na biyu na uku yanzu idan musulmai suka zo aka shiga juna ana kashe juna kaka za ka yi yace to shi ma Allah da manzo adda sani yace abazar in wannan fitina ta zo ka ja daki ka rufe kanka yace in ban samu daki ba fa yace ka sheka ka zo can wajen su kalabi waɗanda ka san su da yace in riki takobi na ce daki kenan ka san su yace in ka ji tsoron kaifin takobi ya dauki hankalinka dauki wanga mayafin abin gariga ka kauri ka fuskarka an gane ko ce la in bas ta ilayya yadaka li taqtulani ma ana bi bas in yadiya ilayka li aqtulak inni akhafu Allah rabbul alamin kamar yadda kaga fitintunu yanzu suna tsakanin ma ahli sunna abinda bai kai ba ba wanda ya rabu da musulunci ba wanda sai kaga ana kashe kashe kamar yadda akai Burkina ana akan mi ha idza tawajjaha almuslimani bi sayfihima falqatul wal maqtul idan musulmai guda biyu suka fuskanta da takubban su suna fada da juna kenan saboda abin duniya kawai saboda siyasa ga irin wannan da wanda aka kashe da wanda ya kashe duk dan wutare azza shahadul qatil fama balul maqtul to wannan ai wanda aka kashe shi mai allafi shi mun san dai wanda ya kisa ga laifinsa annabi ya ce kana harisan ala qatl aqi ai ai kudin ya kashe dan uwansa kenan irin wannan abu in yayi kawai kai kawai ka labe wakka eh ka bari a kashe ka din shi yake mun lura ko koyo idan ka diba ka kuma duk wani abun duniya ne wakai ba wani ya rabu da addini ba ba wani ya abun gashi ba kawai abun duniya ne balle kaga irin waga case kasi dinga in an ce ayi ta a aje dan wata kungiya an shiga su uku ka gari wai mun ji wai yanzu kasi din nan wai jika 100 nawa a ciki shi ta ba to eh wai jika 100 nawa ne to mun ji to an kai da su da jika 500 na to an ce yanzu sauran 400 to wani na ci 100 yanzu ya diba wanda ya ci 100 ko ba haka to hanbali na ci su to ya yi abin da ake ka san dai wanga wa'azin da ake ko lokacin a yi kesa ba mu ne ke wa'azin ba in ba mu yi wa'azin ba kana zuwa ka amshi dala mutane kenan dalolin na wane ne da aka amsa ba na masu wa'azi ba ne in ba mu yi ba kaje ka amsa to wai sai da kawai yau na akai da su ana akai da su kaza da kaza ha bare mu wallahi ba ka zo ka sheka akai da su te azana ka wa'azi ka amsa bare mu ko ba haka ba ina roƙe da abun da ake da su tunda abun ba ta diri ka kai in ka zo ma aiki ka aika fi sabilillah kai ko ba haka ba in ma agaji kai fi sabilillah kai ko ba haka ba kai abun da akai da su kai ina ruwanka ba ta kallon ka balle ga malamai daga fitowa daga ina daga ina daga ina ba wani abun da ake abun nan cikin abun nan ne da ake diba a basu gaji su ne ake diba
malam wani ya fito da kaza wani wani abin nan shikenan mun lura ko tunda ba jaula gidan Alhaji ta ba ko ba haka ba Alhaji muna so mu yi jaula bakin gidanka Alhaji ya tsoro ko haka ko ba haka ba eh mana wannan kenan yace inni uridu ni ina nufin ne an tabu abi ismi domin ka koma da zunubi na wa ismi ka da zunubin ka na an gane ko fata kuna sai ka kasance min ashabin nar daga ma abuta wuta nan mai fatalul qadir da yanzu mai fassara guda biyu yace inni uridu ni ina nufin nasiha ga da nake ma an tabu abi ismi ai Allah tabu abi ismi dan ka koma da zunubi na kashe ni wa ismi ka da zunubin ka kaji to nan mallam ibn kasir ya abbace wani hadisi wanda yace la asalu lahu wai yace wai da ka kashe mutun duk zunubin shi an dabba shi bai da zunubin komi kana da zunubin da ya kashe shi kuma idan ka san in ka zalunci mutun ta wani kaya wannan gurgurdan zaluntar sa za a diba mu lura ko ba wai ana nufin wai da ka kashe mutun duk zunubin shi an dabba ba kenan da ka kashe ka guri dullahi shi an dabka ma dan aljanna na ko wannan hadisi mai bayyana wani asiri wa zalika kuma wannan jazaa'uz zalimin shine sakamakon dukkan azzalumai kaga duk nasihar da yayi mai wallahi ransa bai razana ba fa dawwa atlahu nafsu sai ransa ya kawata mai qatala aqihi kashe dan uwarsa kawai fa qatala sai ya kashe shi duk wanga wa'azin da akai mai ka ina ta sada in ta ci mutum wallahi bai jin wa'azi bai ji fa asbaha sai waye gari min al-khasirin daga masu hasara hasarar duniya da lahira yayi duniya ta kubuce mai dan uwar sa ma da yake hira da shi ya debe kewa yau dan uwar babu shi kuma matar da ya so ya aura bai samu aurenta ba sha'anin duniyar shi duk ya lalace sha'anin lahirar shi ya lalace domin annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna duk babu ran da ake kashi kashi na gilla face sai abila ya samu wannan rabon sa duka diba irin boko haram duka shi kashin da sun kai da yankan da su kai sai abila ya samu kamshi ciki tunda shine ya fara sunnan ta kashe mutun kashin gilla in ma ta hanya sihiri ka kashe mutun in ma ta hanya wani makami in ma ta hanya guba duka dai kashi to yanzu da ya kashe dan uwa ashe ma bai san yadda ake ba ayi turbuda fa ba asallahu gurabin sai Allah ya aiko hankaka aka ce da gawan wani hankaka a wata fadar na ibnu jarir yace a hankaka guda biyu ne sai suka zo suna fada da junan su sai dan ya kashe dan sai ya zo ya hasu fil ar yana abin ga beton kasa ya kawo dan uwarsa yasa riya domin ya nuna mahabila kaifa kabila kaifa yuwari sau ata akhi yadda yake rufe gawa dan uwarsa kaga shi bai tunani ba to in an kashe mutum ake a turbu ya shi bai ba sani ba kawai sai zo kawai shi yayi kashi aji balle saboda siyasa ka zo kana zagin dan uwarka ka neme kazahi ka neme abinda bai abin nan ba fa asbaha yanzu kala ko sai yace ya wailata kai cona a ajantu wai yanzu na kasa an akuna in kasance misla hazal gurab na samu dubara irin na wannan hankaka yanzu wai sai da hankaka tsuntsu ya zo ya nuna man yadda nake rufi ga dan uwata fa uwari in ruhe sabata akhi ga dan uwata fa asbaha sai ya wai gari minan nadimina daga cikin masu nadama yanzu yayi nadama da ba ta da amfani kaji sai Allah ya ce min ajali zalik من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون من أجل ذلك دليل وقت قصة
ɗiyan Adam guda biyu katabna muka wajabta ala bani Isra'ila akan bani Isra'ila annahu yadda al'amar yanki man qatala nafsan duk wanda yayi kashin kai ya kashe rai bi gairi nafsin ba tare da wannan ran ta yi kisa ba aw fasadin fil ard ko kuma ya bayyana da wata anna a bayan kasa kamar yanzu sunna ta zo sai waɗansu su kawo bid'o'i su watsa cikin an gane ko to faka annama qatalan nasa jami'a kamar ya kace mutane ne kuka gabaki daya misali yanzu annabi adam ba shine farko halitta ba to inda an makure shi wani mala'ika ya makure shi ko iblis ya makure shi ya kashe ina muke ba mu tawa bare ba ga mutum guda muka fito ba da mu muna fitowa ba mu fitowa ka gani waman aya wanda yake dalilin rayar da rai faka annama ahayan nasa jami'a kamar ya rayar da mutanen duniya kaka gabaki daya in ma gobara kamar huta ta kama ka san yaro yana cikin daki kazo abin nan ko mutun zai nucewa ko kai dai dalilin kukutar rai shissa idan kaga mutun zai fada ma bala'i makawo ne zai fada rijiya ka kabarta sallah kai raka'a uku sauran ɗaya ka kare kaga zai faduwa rijiya to yanke sallah kazo ka jaye hannunsa kamar ka rayar da mutanen duniya kaka gabaki daya eh ya ce wallahi bari in yi da sallata in ya fada ina ruwa na eh inna kullu shay'in khalaqahu biqadar to kai ka jahilci kadara ko ba haka ba eh yaro zai fada wuta ko wani abu nan duka aji ko inda ma wurin wankan da ba a son ai magana ko abu duka in kaga wannan bala'i kana iya kai kuwa ce a bada hannu eh kamar ka rayar da mutanen duniya ne kaka gabaki daya mudiba wannan ayoyin aka ce Usman shine wanda ya fara aiki Abu Huraira sai da ya tattako yakin sai zo gurin abi wajen Usman ya shiga gida yawmud dar ranar da aka gewaye gidan Usman ana son a kashe shi yace wani umarni za kai mai muna jiran umarninka yau da tsakauna akwai dadi babu umarni Usman yace Abu Huraira yace kana son ka kashe mutanen duniya kaga gabaki ne yace yace to idan kai ya yaki saboda ni saboda rayuwa ta daya to kamar ka kashe duniya ne gabaki ne domin za a kashe mutanen duniya amma in dan ni ne kawai kuma baka da wani ne ni ne ma izi kawai duk abin da suke aikata su aikata Usman ya bada rayuwarsa wai dan musale musulmai kar su shiga su yaki su kashe junansu kai ko shugabanci na kwasar kashi an ka baka in za a amshe sai da ai bala'i ba gashi nan ga rikicin kungiyar mu ba ha kawai qaulun bila amalin ha duk ayoyi hadisai wallahi ka kawo sai kaga an yi taurin kai ba amma saurara musu ce ba mu yarda ba ba mu cikin kenan wallazina idza zikru bi ayati rabbihim lam yakhru alaiha summan wa umyana wallahi sai rikici ya faru lokacin zaka gane waɗanda za su yarda da karantar alqur'ani da kuma karantar sunan manzon Allah sai ka kawo hadisai a kiyarda kuma hadisan nan da aka kawo duk ayoyin da zaka kawo ba a yarda kaji mu muna nan ba mu yarda ba a sulhu ba a kaza kaji to duk ina ake yi kaji kuma duk wannan fa abin tambaya ne ranar alkiyama wallahi duk abin tambaya ne don mun yi rikici an kare su kuma mala'iku sun rubuta takardu suna wurin Allah yana jira mu azo ai hukunci ranar lahira duk an karanta ayoyi da hadisai ba a yarda ba amma hukuncin dagutu ya tai shikenan an bada abin an ba mu gaskiya to in an ba ku gaskiya Allah da manzo na ya ba ku gaskiya dagutu na ya ba ku gaskiya ha kuma wa qad umiru an yakfuru bi an yi umarni a kafirce man dagutu to kuma kun dauki hukuncin dagutu har kun ji dadi dagutu ya ba ku gaskiya yo dan shedan ya ba ka gaskiya mai umarni shi ana mutun girma ya wadi na rantsa da Allah jijoji sun sha kira ce mu kai mala shari'a da ta mutaka kaza kakane kaji sai ga malaman gaban juju
daji na malam fadalu yace sai ya sha giya bayan giya ma sai ya yace wi ha gani eh an yi bala'i to irin wannan to dole duk abin da a tsakanin mu ya kamata mu gyara shi da ayoyin qur'ani da hadisan annabi mun lura ko wa man ahyaha faka annama ahayan nas jami'a wala tar haqiqa ja'atuhum rusuluna bil bayyinat manzannin mu sun zo musu da hujjoji bayyanannu summa inna kaseeran minhum lokacin mafi yawa daga cikin su ba'ad zalika bayan zuwan manzannin fil ardi a bayan kasa la musrifu sai yawa ta kanna suke sai yawa ta kanna suke Allah ya samu gama da duniyar nan lafiya alhamdulillahi rabbil alamin summa salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin Thank you.